ni an boba kike ni bayin da wannan ba la ba kenan na magana kina tafiya gaba gaba hebe da ke okay da mu je ki nuna mani tun da ke kin zama ke ko zan dora uba ko kin da kin ga dama kin ga kina mani abinci wanda ya zama tana ko da su konyonyo da su haba da kuma ko ku sa jika da wannan ba ta mai hakuri na haba arado Allah ka gani ba irin munafiki na shikin gari na ba kuna gani mutum kuna jage shi da bayan shi ba kai dan banza ne kai na kai Allah da buga maka nan gaba bara kai an bura uba kai sai ai da wallahi ke da ko sai magana ba da mu je shagon din kenan kuma sai kin je sai an bani wannan kuɗi na da suna tana mani ciwo tana na wallahi kin gane baki da wayo ba ki sha mani su burodi da su koshe masu mai na kin je kana sha mani wani sarkin fada kullum kai idan wannan matan naka mai a wannan guri to me ya faru yau tun da dai hakuri ne kashi buro banka kaje taliya ka nake dafa mai kai mani shiru ba ina cewa tana taliya shi dan kauye ne ke kisan fulani mutanen daji abusu kai ma ai mutumin daji ne tun da dai ba ai dai garin din ba daji ne ba ta cikin gari dai zama daji dan ubanki wannan itacen fa ai wannan itacen daban dan ubanka kuna da manyan ina cikin daji dan ba arado Allah ga gani ban baka maka kiyaye ne ba kan mata na yana shi buro banka sai kin da wata kida ga masu su shu bana kina gari ko gaskiya na fara an ga muka gaskiya ne iya arado Allah ka baraka Allah sai na maka sani wallahi in baka baraka